ku yi subscribe a DJ Nice TV sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sadiq Abubakar Abdullahi wanda aka fi sani da DJ Nice on top. Ina mai sanar da masoya ma'abota kallon shirye-shiryenmu cewa tashata ta Ba Ma Jin Magana TV na canja mata suna ta koma DJ Nice TV saboda wasu dalilai. Da haka ku garzaya ku yi mana subscribe, like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Kar ku manta sunan tashar DJ Nice TV. Yanzu ta tashi daga Ba Ma Jin Magana TV ta koma DJ Nice TV. A sha kallo lafiya. Ni ne naku har kullum DJ Nice on top. Kar ku manta sunan tashar DJ Nice TV. Ku danna mana like, subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode. Ku tabbatar kan ku yi subscribe kun kalli bidiyo ko da na 30 second ne zuwa 1 minute. Sannan sai ku danna mana subscribe, like, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kar ku manta sunan tashar DJ Nice TV. Ku yi mana subscribe.